Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa da fatan an wuni lafiya. A yau bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda za ka maida recharge card ɗin da ka yi printing a matsayin PDF. Mutane da dama suna ɗan tambaya na ta yaya za a maida shi PDF, suna ƙoƙarin maidawa amma abin ya gagara. To yau insha Allahu ku biyo mu step by step, insha Allahu kowa zai gane yadda za ka yi maida shi a matsayin PDF, sannan ka yi printing ɗin shi ka fidda shi har ka dinga sayarwa kwastoman ka. Da farko kamar muka ga recharge card ɗinmu nan mun yi, to abin da za ka fara yi shi ne nan ƙasa ga inda an ka rubuta print voucher, a nan gurin za ka danna, ga shi za mu danna kamar haka, ga shi mun danna, yau ga shi ya nuno mana mu yi downloading ɗin shi, sai mu danna gurin download, mu danna shi kamar haka, ga shi nan yana download, ga shi nan ya gama download, ga inda aka rubuta open, in za ka buɗe shi ta nan, in ma ba ka so ka bar shi ya wuce. Sannan sai ka danna nan wurin alamar opera ɗin nan, ga ta nan da ɗigon ja a sama, ka danna ta, ga shi za mu danna kamar haka, sai mu nemo download, ga download ɗinmu nan kamar nan, sai mu danna shi. Idan muka danna shi to ga PDF ɗinmu can da muka yo download, ga shi nan, amma domin muku kwata-kwata za mu shiga nan inda aka rubuta all download, sai mu danna gurin. To ga PDF ɗinmu nan na recharge card ɗin namu wanda muka yi download, sai mu danna shi kamar haka. To idan muka danna shi, to ni ga ya bani zaɓuɓɓuka da gurin da nake so in buɗe shi, to kai ba lallai ba ne ga wayarka ya baka waɗannan. To ko da dai ya baka, za ka zaɓi wanda ra'ayinka yake so ka buɗe shi, wanda duk ka zaɓa zai yi. To ni na zaɓi wannan na farko, ga shi na buɗe shi da shi. Yawwa, to ga katinmu can da muka yi printing mun maida shi a matsayin PDF, ga shi nan. Ga shi nan ya fito. To ko guda nawa ka yi haka za ka ga an jera ma su da yawa, sai ka je ka fidda su, ka je ka yi printing ɗin abunka, shi kenan insha Allahu. Wanda duk yake da ƙarin bayani kuma insha Allahu ga bidiyon mu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In kuma kana da tambaya za ka iya tambaya. Allah ku daure ku mana subscribing domin mutane da 'yan uwa su amfana, kuma ku mana alamar like, ku danna mana alamar liking domin saƙonninmu ya isa inda muke son zuwa. Mun gode.